dama na taba gaya maka in mutum na shan rake sai ka kama hannun shi ka ja shi ka tafi da shi. Na gaya maka mahaukacin nan haɗari ce gare shi. Da kiɗi rawa ma babu kiɗi rawa. An goya muku dabaru daban-daban na yaƙi sannan kuma da na kama muku komawa ne. Jiya na yi wanki oga na yi shaya aka sace wanda. Ina ne ake kuna da ita? Wa ya kawo wani nan? Insa. Ni za ka jawo ka kawo ni nan dan kaga ina shan rage? Wallahi ba sai. Ban san ni ma nan ya rika ni ma haka da gani. Yan sanda yana nan tafe. To ai kenan.